da zuwa wannan channel namu mai albarka Hausa TV program. A yau insha Allah mun shirya muku darasi akan yadda za ku yi siyayya daga ƙasashen waje kuma a kawo muku kayan ku har gidanku ko har unguwarku ko har garinku. Kuma wannan insha Allahu wata ɗan ce muka sa a wannan channel namu domin fa'idantuwar al'umma gaba ɗaya domin su amfana su ribatu da wannan irin harka ta intanet. Maimakon ka tsaya ka ɓata datar ka a banza, ya kamata a ce kai ma kana cin moriyarta ko yaya ne a rama kura aniyarta. To insha Allahu in dai kun ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan channel ɗin, insha Allahu za ku ci gaba da samun sabbin shirye-shirye masu ƙayatarwa kuma za ku amfanar da wasu kuma insha Allahu domin ku samu dogaro da kanku, ko da a ce kana yi dai kana taɓa irin wani abubuwa. Wani za mu yi darasi ne insha Allahu akan, ko in ce yau gaba ɗaya ma wannan darasi za mu mai da shi, ko in ce mini importation training ne, yadda za ka yi siyayya daga ƙasar waje zuwa garinka cikin kwanciyar hankali da lumana. Yau in Allah da za mu ɗauki wani fage ne, ko in ce wani ɓangare daga cikin mu fara taɓawa insha Allahu kan sabbin shirye-shirye su biyo baya. Ku danna dai subscribe da alamar ƙararra domin da zarar mun yi sabon wani program insha Allahu za ku samu. Insha Allahu akwai shirye-shirye masu fa'idantarwa da ilmantarwa da za su zo muku a irin wannan fage da sauran fagage domin koyarwa al'umma abubuwa masu muhimmanci. Wannan kamfani na AliExpress fitacce ne, shahararren kamfani a duniya da ya shahara irin wannan fage, kuma insha Allahu mun ga dacewar gabatar muku da darasi a kansa domin fa'idantuwa kuma da amfanuwarku. Akwai kamfanonuwa da dama da suke irin wannan abun, amma mu dai kamar wannan ɗin zai zamar mana abu mai sauƙi domin mu mun jarraba sa mun kuma yi amfani da sa, kuma mun yi amfani da shi kuma alhamdulillahi babu wata matsala. Sauran ma ba muna cewa akwai matsala ba ne, a'a, amma dai in dai alama ce ta a kawo maka kaya masu sauƙi cikin rahusa, da in kai compare da na ƙasar ka za ka ga bambancin kuɗin da yawa gaskiya. Akwai kamfanonuwa ma a ƙasa irin nan ƙasar mu Najeriya, irin su Jumia, su Konga, to irin wayannan kamfanonuwa su ma gaskiya mafi akasari suna siya ne a irin wayannan wajaje su zo su siyar. Ba tare da ɓata lokaci ba, kan na cika ku da surutu, ka garzaya Play Store ɗinka. In ka garzaya Play Store ɗinka za ka yi sacin na AliExpress. Gashi nan ma a nan sai mu taɓa shi, afwan, gashi zai sacin. Gashi da yake ina da shi, kawai sai ka taɓa shi sai kai download ba ka kuma kana da shi ofin. Sai mu ɗan jinkirta ya buɗe. Yanayi ne na network. Yawwa, to gashi nan. Wannan shine allon fuskar bangon wannan application na AliExpress. Abin da ga wannan kamfani shine, in dai a ce ka siyo kaya an kawo maka shi ba su maka ba, za ka iya musu reporting su mayar maka da kuɗinka, ko kuma a yi raba daidai su maido maka da wani abu daga cikin kuɗinka sannan ka riƙe kaya. Duk wannan kamfani yana da wannan advantage in gaskiya. Da farin fari, in kun kula ga wani waje nan account daga ƙasa sai ku taɓa shi. In ya buɗe to ga wasu abubuwa nan. Kaga kamar ni da yanzu fresh ne, ba register, ga abu nan a farko inda aka sa sign in, sai na taɓa shi. Mata a ce na zama member a cikin wannan fage. To kaga da yake ni kamar na taɓa buɗewa da shi, sun buƙaci ne na sa password ɗina. To amma ba zan sa ba, bara ne register in faro abun tun daga farko yanda kuma za ku fahimta. To gashi yanzu zan buɗe account nan, sai in sa email ɗina. Gashi na sa, sai in zan sa password kenan, yana running. Yawwa, a nan zan zaɓi password ɗin da nake so ne amfani da shi, sai na sa. Sai ne agree.
gashi an mamanta goma shi da kyautar dala 3. To wannan gara basa ce gashi nan, welcome to the AliExpress family. Kai ma an ka hanzarta kai ba za ka rabauta da wannan dala 3 yanzu insha Allah. Yawwa sin sa stop now, sin taba nan. Ba tare da bata lokaci ba fa za su tura min sako ta email ɗina domin na verifying account ɗina. Yawwa sai ka je kai verify. Yanzu dai ina so dai na nuna mana almuhim abubuwa. Gashi da yake setting ma gashi ya sa min Najeriya, gashi Najeriya ga currency ɗina. Gashi sun min email ma, zan shiga kawai ne confirmation ne su tabbatar da ni ne. Gashi kai nan wajen currency ne sai ka sa naira farko kuma ƙasa shi nan za ku ga Nigeria shift to Nigeria, language sai ka bar shi a English. Ga abu can na farko almuhim shine inda aka sa shipping address din nan, sai ka taba shipping address din nan. In ka taba shi anan zaka cike dukkanin wasu bayananka da inda kake so kayanka su zo da zip code na garinku. Bara zan mana bayani akan yadda za ku ciccike wayannan abubuwan, su ne masu muhimmanci sosai domin da su ne za su yi la'akari su kawo maka kayanka garinku ko inda kake. Ba shi da wani wahalar yin rijista sosai gaskiya, ko ce ba ma shi da wata wahala, kawai email ne sai password kawai da zaka sa kai maka. Yawwa to gashi a layin farko sun sa contact name, sunan da za a tuntuɓe ka kenan, sunan da za a manna a jikin package in kayanka. Yawwa abu na biyu kuma number waya. Abu kuma na uku shine street address. Za ka sa street address kamar in ce sunan anguwarku kenan. In kana ma kamar anguwarmu misali yanzu, in ma tana cikin Google abun nan ma kana sawa ma za ta fito. Wannan app unit etc nan in ka ga dama ka sa ne, zaɓi ne. Ga country ne yana Nigeria, sai ga state za ka sa garinku, state ɗinku tare da country ɗinku, ko kuma za ka iya sa state sai city ma state. Sai kuma wannan zip ɗin ko postal code za ka je kai searching a Google ne. In kai searching a Google za ka sa na garinku, insha Allah za su fito ma da shi sai ka zo nan ka sa. To tunda ni yanzu ba abin nan bane, na muku dai bayani ne a ɗan takaice yanda za ku, wayannan dai su ne almuhim abubuwa. Sannan kana son ka duba kaya, akwai hanyoyin duba kaya kala biyu ne a cikin wannan application din. Za ka iya yin searching by name, za ka iya kuma searching by image. Gashi misali yanzu ina so na siyo wireless mouse, da yake na yi searching gashi anan ma zan taɓa shi ne. Ina son ɗan mana practical har yanda za ka siyo. Misali gashi ina son siyo wannan wireless mouse ɗin da zan iya amfani da shi a waya, ko zan taɓa shi ne. Yawwa akwai yanayin shipping da za a zo maka da kaya da shi, bara ya buɗe zan mana ƙarin bayani a kansa insha Allah. Network ne sai a hankali, a yi afuwa. Ban so darasin ya ɗan ɗauki lokaci haka ba, amma yanayi ne ya kama ya ɗan ɗauki hakan. A yi afuwa network. Ba in shiga wani. Ba yanayin network mai kyau wallahi. Yauwa to gashi nan ya buɗe. Abun duba kun ga wannan gashi nan, optical wireless computer mouse gashi nan. In kuka duba nan inda aka sa ga wasu star guda 3 nan, ga waɗanda suka sai kayan. Ana ma magana wajen mutum 20,000 da wani abu ne suka yi ordering din wannan wireless mouse din. Gashi nan yau abin da nake so na mana karin bayani akai shine nan inda aka sa shipping address nan gashi nan a free shipping. Nan yanayin da za a kawo ma, haka wannan free shipping kyauta za a kawo ma shi har kasar ka, ba za ka biya kuɗin dako ba. Wannan shipping din yana nufin kamar kuɗin dako ne da za ka biya da za a kawo maka kayanka. Bara na shiga za ku gani. Yawwa gashi nan free shipping gashi nan. In kana so ka biya dan wani asafi da kayanka za su fi zuwa da wuri, gashi sai ka taba nan
ka gani nan ma gashi za ku ga sun sa gashi nan estimate delivery, gaskiya baya kaiwa haka, suna sawa ne dai kawai in case. Yawwa in ka kula da na farko da na biyu za ku ga akwai ɗan bambancin kwanaki, ga kuma hawa ne dai akwai, ya danganta da yanayin kayan da ka siya. In kaga za a kawo ma shi a kyauta to, in kuma za ka biya wani abu to, a yanzu in kana so ka sai wannan za ka yi danna gashi buy now din nan, in ka taba shi yauwa gashi nan, kaga zan zaɓi wace kala ma nake so, mouse in baki ko kuma me, kaga dai gaba ɗaya ma mouse din bai fi 800 fa da wani abu. Haka nan Najeriya in ka kwatanta nawa ake sai da shi, ka je da Allah ungo a kasuwar garin ku ka tambaya nawa ake sai da wireless mouse na kwamfuta. Sai ne continue. Da yake ban cike, akwai gaskiya abubuwan da ban cike ba, kamar inda za a mun shifin, da ina cike za ku ga ya bayyana da inda za a mun shifin. Kaga da yake ban cike ba, za su sa add a new address. Yawwa to gashi nan in na gama gani total ɗina gaba ɗaya gashi $2 ne da ɗigo 30. sai ka danna wannan place order ɗin, gashi sai ka zaɓi wani irin method payment kake so, method payment za ka yi select gashi nan akwai na ATM, akwai na mobile payment, ga su nan sai ka zaɓi ga PayPal, ga kuma wire transfer, ga wave money da sauransu. Amma na ATM ɗin kamar nake ganin zai fi maka sauƙi da sauransu insha Allah. Ka dai zaɓi wanda kake da ra'ayi, za su cire kuɗi kuma za ka ga kayanka. Akwai kuma wajen abu da na manta ban sanar da ku ba, wajen shifin ɗin nan ku rinka la'akari da wani abu. Sannan kuma za ku sai kaya shawara, ku shiga ku rinka duba view ɗin mutane, me mutane suka ce a wannan kayan. Shi ma na da matukar fa'ida sosai, domin ku ga ya yanayin interest ɗin mutane akan kayan. Yawwa wannan yana da matukar amfani insha Allahu da wanda zai sai kaya a irin wannan, ko da ba a irin wannan waje ba. Za ku ga wani abun la'akari da shi, an sa tracking available a ƙasan nan. A na farkon nan free shipping za ka an sa tracking unavailable. A na ukun kuma sai aka sa tracking available. Wannan ma'ana tracking available, za ka rinka bibiyar inda kayanka suke a wannan lokacin. Suna zuwa misali sun taho daga China ne, za ka gani cewar yanzu suna daidai waje kaza, suna daidai waje kaza. Sannan kuma da kamfanin AliExpress baya iya product in China yake ansa ba, yana ansa product din wasu kamfanonuwa da suke bashi kamar irin Rasha su abin nan. In kuna yawan shiga, in kuna zaɓar kaya, za ku ga yanayin wa'annan kamfanonuwa. Mun gode, muna roƙon da ku danna mana subscribe a takaice. Wannan shine ga wanda bai fahimta ba, za mu ajiye number waya description, sai ya tuntube mu, ko wanda yake neman ƙarin bayani sai ya tuntube mu insha Allah, kuma zan gaggauta amsa muku tambayoyi. Ku taimaka ku yada irin wayannan saƙonƙuna domin al'umma 'yan uwa musulmi su amfana, da kuma mu da ku baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.